barka da sallah da kewa al'ummar musulmi gaba daya. Ni ban sanya sashi na karya ba, musulmi bai furci akan yin ibadu ba, dare rana bai kasa yayi salloli ba. Allah roƙo nake yi kanin ka salatinka, Abu Muhammadu manzo na mai maka, manzo Muhammadu fiye dan gatanka, da alaye da sahabu dukkan suna asaga. Darajar su samun gabatiya, darajar su samun gabata ka maimaita mana a cikin daɗi. Lokaci yana kai da kawo, ina ce lokaci yana kai da kawo, ɗan adam ba a kara sashi gurin yawo. Kamar misali nake magana zai yau idan ta yi kwajawo, a intanet duka social media na kuda jawo. Barka da sallah na ce, ni barka da sallah na ce, magana guda fayyace duka wuya idan kun kace, furice guda zan yi duk jama'a kowa ya amfana. Barka da sallah na ce, barka da sallah, yau gaisuwa zan yi, yau gaisuwa zan yi. To auta yamji na ku dai gani, kai na ce Suleiman isa makan, agora kiya da hawa o Allah maimaita mana. Ilyasu gefen angon Maryam da Fatiya, barka da sallah.